wallahi ba karamar yunwa kai ku zo nan ku zo nan dama abin da yasa na kira ku ina so in gaya muku aure zan ƙara saboda haka ku kwana cikin shiri zan ƙaro aure zan samu yarinya na ga hotonta a Facebook saboda haka zan aure ta gaskiya ni ba ban yadda ba ban sani ba ko kai za ka yadda ka ci uwaka a gaskiya nan auren na ƙara mai saboda auren mana wacce muka sani ba to yanzu ku za ku zaɓa min wacce zan aura to ba ku isa ba abin da ya sa ma tun ɗazu nake ta chatin tun da mahaifiyar ku ta rasu ina zaune kawai ku kuma ku je ku kyawun banza to sai na ƙaro aure saboda haka na ganta a Facebook zan je in auro ta zan bibi duk inda take in je in auro ta wallahi he mun yanka ta wacce zan aura din kun duka ya mai wata yasin duka wacce zan aura din mun riga gaje ta wata to wallahi zan ci mutuncin ku don uban ku in ba ku dake ta ba ka ji ɗan iskan yara to sai na yi auren nan sanda fitowa gaskiyar Allah yau na zo in yaba miki sannan na nuna miki irin sanda nake miki gaskiya a cikin zuciyata nake jin soyayyarki kuma ban taɓa tunanin ke kyakkyawa ba ce sai da naga hotonki a gurin yaro na kan tun daga na san cewa gaskiya ke kyakkyawa ce saboda haka soyayyarki ta shiga jinina ta shiga cikin ɓargo ba na jin a cikin rayuwata zan iya rayuwa ba tare da ke ba saboda haka soyayyarki ta zama rayuwata ta zama cikin jinina saboda haka na gode da irin wannan kalaman da kama masu sanyaya zukatan masoya shi wannan yaron kan da kai magana a kansa shi kuma mutunci nake da shi don haka ina godiya sosai na yi matukar jin daɗi gaskiya ne na ji daɗin haka saboda haka wallahi duk duniya ba wanda ya kai ni soyayya soyayyar ki jini na ce soyayyar ki kuma rayuwa ta ce shikenan soyayya ta kullu shikenan soyayya na kamu shikenan soyayya ta kullu shikenan soyayya na kamu cuta ta so kin bi ni magani na baki so kin ki ba da ni ke dai a so idanu ke gani in kika dai da so ni ma kin sai da ni in kina so ina so muna so in ba kya so ba na so shikenan da tsantsar ji da kai ka zama magani inda kai to za na kai in kana nan ina nan mana nan in baka nan bana nan ba ma nan shikenan ni ko da babu ko zan zauna da ke ruwa ko da sa